Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Shahararren mawaƙin nan wanda kuka sani Dauda Kahutu Rarara, wanda waƙoƙin sun mamaye Najeriya da ma duniya ma baki ɗaya, inda ya yi waƙa ga shugabannin ƙasashe da dama, inda waƙoƙin sun yi daɗi ƙwarai da gaske, inda duk shugaban ƙasar da ya yi waƙa tabbas ya ji daɗin wannan waƙa. To yau ma ya yi sabuwar waƙa ga shugaban ƙasar Amerika, inda waƙar ta yi matuƙar daɗi, inda waƙar da Baba Buhari ya saurara sai da ya jinjina wa Dauda Kahutu Rarara saboda daɗin da waƙar ta yi. To mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Amerika. To mai saurare, idan wannan ne farkon shigowar wannan tasha mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora akai-akai. Dauda Kahutu Rarara, waƙar da ya yi wa shugaban ƙasar Amerika tabbas ya yi ta da tsari, saboda ba da Hausa ya yi waƙar ba, da Turanci ya yi waƙar, kuma waƙar ta yi matuƙar daɗi ƙwarai da gaske. Waƙar ta yi daɗi, inda Janar Muhammadu Buhari ya yi hanyar waƙar ta isa wurin shugaban ƙasar Amerika. Tabbas shugaban ƙasar Amerika shi kansa ya ji daɗin waƙar, inda ganin cewa ɗan Najeriya ya mai waƙa, saboda za mu iya cewa wannan rekod ne wanda babu wani mawaƙi na 'yan siyasa wanda ya taɓa kafa shi a Najeriya. To Dauda Kahutu Rarara ya kafa wannan rekod da ya kafa, tabbas manya-manyan shugabannin ƙasashe tabbas sun ji daɗin waƙoƙin da yake musu. Kuma sannan Dauda Kahutu Rarara ba a nan ya tsaya ba, kai dai ka biyo mu don izuwa.